To a gefe guda kuwa al'ummomin da suka fito daga yankin kudancin jihar Kaduna musamman ma yankin jama'a ne ke ci gaba da kokawa dangane da yadda suka tabbatar da cewa ayyukan da ake gudanarwa musamman na gyare-gyaren hanyoyi sun tsaya cak, saboda haka suke mika kokon baransu ga gwamnatin jihar Kaduna karkashin jagorancin gwamna Malam Uba Sani. Alhaji Mudi Shafi'u shine sarkin samarin jama'a, shine ya magana a madadin al'ummomin wannan yanki. Kaman cikin garin Kafancan layuka haka tun lokacin Malam Nasu Ahmed Rufai tsohon gwamnan Kaduna aikin ya tsaya cikin layukan da ke cikin garin Kafancan. Akwai layin Zaria, akwai layin Ibadan, akwai layin Kano, akwai layin Magajiya, akwai layin Jama'a, akwai layin Sokoto, akwai layin Borno, akwai sauran aiki da ya rage a nan a tashan anguwar Rimi. Tuni aikin nan ya tsaya har yanzu a magana na gaskiya ba a ci gaba da wannan aiki ba. Yasa muke roƙon mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani da Deputy Gwamna Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe muna roƙo a ci gaba mana da wannan aiki kamar inda yasa ake cin gaba da wayannan ayyuka wanda ya zo ya gada. To mu ma muna roƙo mutanen jama'a, mutanen cikin garin Kafancan, al'umman jama'a a madadin su na fito nake wannan magana, muna roƙo mai girma gwamna ya sa hannu ya ba da cikon kuɗi a ci gaba da wannan aiki da ya rage. Saboda lokacin da ya zo kamfen ya tabbatar mana cewa ayyukan cikin garin Kafancan ba zai manta da mu ba, mutanen Kafancan ya san mun ba shi haɗin kai 100%. To mu ma muna roƙo, mun san gwamna mai adalci ne a ci gaba da aikin cikin garin Kafancan. To amma sarkin samarin jama'a abinda jama'a suke magana musamman waɗanda suke kare muradun gwamnati suna ganin cewa fa kamar an ci gaba da ayyuka a cikin garin jama'a da kuma manya-manyan tituna a cikin garin jama'a. Shin ina gaskiyar wannan kiraye-kiraye da kuma wannan faɗakarwa da su masu kare muradun gwamnatin Malam Uba Sani suke yi? Abin da yake faruwa ba san cikin garin Kafancan ba ne. Shi wannan babban hanya da ya ratso daga anguwar Rimi Dacis local government Zango local government kenan. Akwai kuma jama'a local government. Kuma ya shafi local government. Babban titi ne. Wannan babban titin daga Nefa zuwa anguwar Rimi Baju hanya ne yana wucewa. Sai mutane su ɗauka cewa ai ana gyara cikin garin Kafancan. Amma layuka da aika babballe nan kwatan da su shine muke roƙo da girma gwamna ya sa a ci gaba da wannan aiki, amma ba cikin garin Kafancan ake gyarawa ba. Amma wasu 'yan siyasa idan suka ji irin wayannan kalamai za su nuna cewa kenan kamar aikin ya tsaya ne ba a yi, har yasa ire-iren ku 'yan asalin karamar hukumar jama'a ke kira ga mai girma gwamna da a dawo a ci gaba da ayyuka a cikin garin jama'a kenan? Shi yasa kaga ai gari ta ce ai anan haka haife ni anan haka haifa iyaye na. Ba a gyaran cikin garin Kafancan, duk wanda zai ce maka ana gyaran cikin garin Kafancan ka ce mishi bai san kudancin Kaduna ba. Amma layi babban titi da ya ratsa zuwa babban hanya ne shine ya ratsa har cikin titin da ya shafi hanyar shiga Kafancan din. To shi ake mu mutanen Kafancan muna maganan layukan cikin garin Kafancan ne muke roƙo mai girma gwamnati da zai ci gaba da gyara mana wannan hanyar na cikin garin Kafancan. Amma duk wanda zai ce ana gyara cikin garin Kafancan wannan bakon haure ne bai san Kafancan ba. Sarkin samarin jama'a kenan Alhaji Mudi Shafi'u a yayin da yake mika kokon baransu ga gwamnatin jihar Kaduna karkashin jagorancin gwamna Malam Uba Sani, inda yake reko da ta yi wa Allah ta yi wa Annabi ta ci gaba da ayyukan da take gudanarwa a yankin jama'a da ke kudancin jihar Kaduna.